babu wani mutum wanda zai tsaya da baya san hanyar Allah baya son ya gama a duniya ya ga wani akan hanyar Allah dan ma da akwai yadda za a iya ajiye su ya zama babu su abin da yake so kenan kuma a tsaye da daula saboda su wata bdiluhu bi kulli ma yasqatuhu wa yakrahu wato sai a soke duk wani abin da Allah yake so ko Allah ya yarda da shi so ake a ije shi a shafe shi ya zama an musanya shi da abin da Allah yake fushi da shi kuma Allah baya so fa arrafahu bi hadha al-adu to sai Allah ya sanar da kai wannan maki yace inna hadha aduwwun laka wannan mutumin ya ga annabi Adam inna hadha aduwwun laka wa li zawjika fala yukhrijannakuma min al-jannati fala yukhrijannakuma min al-jannati fatashqa wannan shedan makiyanka ne makiyin matarka ne kada fitar ku daga cikin aljanna Allah ya sanar da mu cewa wannan fa shedanin nan aduwi ne ku yi hankali wa tara'iqahum ya sanar da mu hanyoyinsu wa amalahum da irin ayyukansu wa ma'alum da inda suke da makomarsu wa khaddarahu mawalatuhum wa dukhula fi zumratihim wal kawn ma'ahum kuma ubangiji ya faɗakar da ɗan adam ya tsoratar da shi daga wato soyayya ko jibincan lamarin waɗannan shaidanu da kuma shiga cikin tarkonsu da kuma kasancewa tare da su. Wa akhbarahu Allah dai ya sanar da ɗan adam fi ahadihi a cikin alƙawarin da ya wa ɗan adam annahu ajwadul ajwajina cewa shi ne mafi kyawun kyawawa wato mafi kyautatawa a cikin masu kyautaye wa akramul akramina mafi karamci a cikin masu karamci wa arhamur rahimina mafi jin kai a cikin masu jin kai wa annahu sabaqat rahmatuhu ghadaba cewa rahamarsa ta tsallake ta tserewa fushinsa wa hilmuhu uqubata cewa haƙurinsa ya tserewa uqubarsa wa afuhu mu'akhadata afwarsa ta tserewa danƙarsa wa annahu qad afada ala kharqihi ni'ma kuma cewa shi fa ya kwararawa abin da ya halitta ni'ima wa kataba ala nafsihi rahma ya wajabta wa kansa rahama da jin kai wa annahu yuhibbu al-ihsana wal juda wal ata'a wal birra kuma shi yana son ya kyautata fa yana son ya kyautaye yana son ya bayar yana son ya abu mai kyau wato shi Allah ba so yake maka azaba in ta kama ka jawo kanka ta kama zai maka amma shi abin da yake so ya maka rahama ya fi son ya zama yana rahama an gane yanzu kamar mutum ne mai kyauta shi mai kyauta jin daɗi ke in ya kyauta in ka ga ya hana to kai ka kawo wani dalili da zai sa ya hana ka amma wannan hanar ba wai dan shi marwaci bane a'a dan saboda ya zama dole ne ka sa shi yanzu kana wa kare mutum kyauta sai ka kuɗin nan ya ɗauka zuwa yake na samu ko kwaya yake sha kaga sai ka hana shi dan uwanka ne kana da yaro ko kana da ƙani ko kana da dan uwa amma kana masa zaka ce ai kwaya yake sha kaga ai dole ka hana amma fa ba wai dan kai marowaci bane shine yasa ka bayar kai abin da kake so shine ka bayar to ubangiji subhanahu wataala ya sanar da mu cewa shi fa so yake bayar so yake rahama so yake afwa so yake gafara to wa annal fadla kullahu bi yadi cewa dukkanin fana tana hannun Allah wal khairu kullahu minhu dukkanin alkhairi daga wajen Allah yake wal juda kullahu dukkanin abin da yake bai kyau yana tare shi wa ahabbu ma ilaihi an yajuja ala ibadihi wa yusi'ahum fadla abinda yafi soyuwa a wajen Allah subhanahu wata'ala ya kyautata wa bayinsa ya musu walwala da fadalarsa wa yagmirahum ihsanan wa juda ya lullube su da ihsani da kyautaye wa yutimma alaihim ni'ma ya cika musu ni'imarsa wa yudha'afu ladaihim minana ya ninninka musu ni'imominsa wa ya ta'arrafa ilaihim bi awsafihi wa asma'ihi ya kuma sanar da su kansa da siffofinsa da sunayensa wa ya tahabbabu ilaihim bi ni'amihi wa ala'ihi
kuma ya zama mai soyuwa gare su